saboda haka yasa idan ma kana neman addu'ar da manzon Allah ya fi riƙewa a rayuwarsa, wanda matansa sun ba da labari, ya hayyu ya qayyumu ya badi as-samawati wal ardi la ilaha illa anta bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata aynin wala ila ahadin min khalqika. wannan riwaya guda kenan cikin addu'o'in da aka samu manzon Allah yana yi. annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya hayyu ya rayayye ya qayyum ya mai tsai da komi ya badi as-samawati wal ardi ya wanda ya kago halittan sammai da ƙasa la ilaha illa anta babu abin da ya cancanta abota mu face kai bi rahmatika astaghithu agaji da nake nema ina tawassuli ne da rahamarka. ayin ka dubi wancan ayan yarjuna rahmatahu haka Allah ya ce makusantan Allah ba sa tsammanin samun rahama daga wani guri in ba Allah ba. saboda ka samu zan Allah yake tawassuli da rahamar Allah, ya ce ina neman agaji da rahamarka, sannan sai ya ce aslihli sha'ani kullahu, Allah ka gyara min al'amura na gaba ɗaya. kaga kenan karka banni in yi, shi yasa ya ce wala takilni ila nafsi tarfata ainin, karka banni in ji da kaina gwargwadon kiftawan ido, gwargwadon kiftawan ido karka bari in yi ma kaina don ba zan iya ba. annabi Muhammad kenan yake faɗa, bare kuma mu. saboda ka ce ka shirya min al'amura na kullahu gaba ɗaya, to sai ya zama to kai kana ganin akwai wanda zai iya samar maka wani abu da ba Allah ba. don haka akwai wata hanya da za ka bi ka samu biyan bukata in ka bar Allah. babu shakka ba ƙaramin laifi ba ne, saboda mutum yana rasa wani reshe mai girma daga cikin rassan imani. manzon Allah ya ce ma Allah karka banni la takilni ila nafsi tarfata aini, karka banni maraina gwargwadon kiftawa ido, wala ila ahadin min khalqika, ba ma ni ba Allah karka banni ga wani in dai halitta ne, in ji manzon Allah. wani in dai halitta ne, in dai bukatuna ne, karka mai da ni ga wani ya Allah.